Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Hausa Tech Team. Wannan shine darasi na biyu akan mecece kwamfuta. A baya na yi bayani akan zan dinga koyarwa akan abubuwan da ya danganci kwamfuta, haka kenan kamar yadda kuke gani. Sannan zan zo wannan yau kuma abin da zan karantar da ku shine mecece ita kanta kwamfutar. Mutane da dama zaka ga suna tambayar kansu mecece, ana tambayar mutane mecece kwamfuta, sai ga mutum ya rasa me zai yi. To amma me da harshen Hausa zamu gaya muku wannan abu. Mecece kwamfuta? Kwamfuta wata na'ura ce kamar yadda kuke gani da take amfani da wutar lantarki, da za ta karɓi bayanai. Idan ta karɓi bayanai, ta sarrafa bayanan nan, sannan ta fito da bayanai mai ma'ana. Shine abin da ake nufi da kwamfuta. Wannan ita ce kwamfuta kamar yadda masana suka faɗa. Bayanin da na faɗa kenan, na canja shi ne da harshen Hausa. Zai iya yiwa ku ji bambancin wani abu a yanda zan faɗa da Hausan, saboda ba kowace kalma bace, duba da yanda misali Hausar mu wani lokacin sai dai an dan sarrafa ta da Turanci, amma kamar yadda na faɗa muku bayani na shine haka ma'anar kwamfuta. To wannan shine. Kuma ku sani kan cewa wasu da dama suna so su yi harkar kwamfuta, amma sai su ga kamar ba su da wani buƙatar ma sanin mecece kwamfuta ko kuma mu'amala da kwamfuta. To kwamfuta a yanzu dai a yanayin da muke ciki, babu inda kwamfuta ba ta taba ba. Harka addini ce, harkar makaranta ce, duk wani abu da ka sani yanzu kwamfuta tana ɗaya daga cikin abin da ta zagaye komai a duniya, ake amfani da ita, kuma ta taba komai da komai. To yana da kyau mutane su daina tunanin ba za su koyi kwamfuta ba, ko kuma su ce ba za su mai da hankali akan koyon kwamfuta ba. Kwamfuta za ta zo, akwai lokacin da za ta zama dole, kusan ma ta fara zama mana dole. Tunda yanzu mutane zaka tarar da yawanci ana amfani da kwamfuta, ko abu aka baka za a ce ma ka je kai amfani da kwamfuta. To wannan darasin nawa shine zan sanar da ku ma'anar kwamfuta. A darasi na gaba kuma zan fara fito da ku kamar irin na fara faɗan components na kwamfuta, ma'ana me kwamfuta ta kunsa. A darasi na 3 kenan da zan koyar da ku. To da Allah idan kun ji daɗin wannan bayanan da na koyar, da Allah muna roƙon alfarma da ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu ta Hausa Tech Team. Sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki.